ku danna subscribe, kana sannan ku je ku danna alamar ƙararrawa domin sanin saƙonninmu idan mun ɗora akai-akai. Mun gode. Kauna ta mace sai dai su wannan da hujja ta kan hakan ta na fada. Da ka gwada tseren gudu kan hanyar da ta yi tudu da yawan gangare, idan ka ga hanyar kaya da ta boga wata ta ya za ka duka cire. Dan adam zai juya a yau da gobe kan bitire, bare kawana ta dara wakan dan wayar da take bi ta kisa ni na fada. Yawanci ba ma sanin mene so bare mu san kauna ya take, kula maganar take domin ita da so kamannin su guda yake. Garin bambance su ne za ka wahalata jin su kullum kunne yake. Tunani na ɗaya anan ƙauna ta ɗarar maso ba ranar maso marana. A dukkan tsananin gudu mai kaunar ka za ya gane ka ta inuwa, idan kuma har so ake a ta ya za ka iya rabe a yako tsakuwa. A nan maganar ta kuce mai jin shi yakan yi alƙalin damuwa. A duk kwarin marmara da ƙarfi da ka haɗa za ka ga ta fashe ka gwada. Kwarai kauna a ta mutu don ba a yin ta zamanin nan tuni ya wuce. Labari na ta ji muke wanda suka yi sukan gaya mana 'yar tankice. Yawancinsu na tambaya sai kaga sanya murmushi su faɗan ya wuce. Kuzance na ta ba su so domin ta gwara su har baki ya rufe ba su faɗa.